Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda ka gani tun a caption na wannan bidiyo, yadda za ka koyi kwamfuta cikin sauƙi. Yau na kawo mana wani application ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka maka ka koyi kwamfuta sosai da sosai. Duk da yake dai ita aba ce mai faɗi, ba za ta yiwu a ce ka iya ta komai ba, amma wannan application ɗin zai taimaka maka sosai. Domin ganin wannan application sai ka biyo mu a wannan bidiyo. Kafin nan ɗan uwa, ina mai ƙara tunatar da kai da Allah, idan ka manta ba ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, ta yanda za ka samu sabbin bidiyon mu daga zarar mun ɗora. Wannan application ba kowane ba, mai suna All About Computer. Ka duba description na ajiye maka link, ko kuma ka shiga Play Store kai searching All About Computer, za ka gan shi ne wannan. Bari mu buɗe application ɗin. Idan ka shiga da farko ka ga yana starting. Step ɗin farko shine za ka zaɓi da wanne yare kake so ka yi amfani da wannan application ɗin. Bari mu zaɓi English. Yauwa, in ka shiga ya buɗe fuskar application ɗin yanda yake a ciki shine haka. Farko za ka ga meye ma ita kanta kwamfutar, yanda za ka sai kwamfuta, shawarwari da aka baka yanda in kana so ka sai kwamfuta, ga yanda za ka yi mata format, yanda za ka kunna ta, da dai duk sauran abubuwa. Ga parts of computer. Application ɗin yana ƙunshe da abubuwa sosai. Ga meye ma ita kanta software, ga yanda za ka yi amfani da application a kwamfuta. In Word ne misali, ga yanda za ka yi amfani da Word, da dai Microsoft Word kenan, da dai duk sauran wasu softwares na kwamfuta. In ka zo, ga yanda za ka yi amfani da internet, ga yanda za ka saita password a kwamfutarka, ga kuma uwa uba to smart user, yanda za ka saita kwamfutarka wani abu na musamman wanda zai burge abokanka, wanda ba kowace kwamfuta ce take da shi ba. Sannan ga kuma last wato shortcut. Ga su za ka ga shortcut ne da yawa, waɗanda za ka ga wasu a Word ne, za ka yi amfani da su a Word, a Corel Draw, da ma dai duk sauran softwares na kwamfuta. Wannan shine application ɗin nan, na tabbatar insha Allahu zai taimaka maka sosai da sosai. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu.